jama'a ku lalle ka mu karfin tubalin toka Buhari gata ne ga kowaye karamin da ke goye inda dan kasa yake babu waiwaye ko ya mace ko da yana raye ka taimake mu da galge mun jaye matsalar ministocin ka bebaye waɗansu ma a cikin su kurmaye waɗansu yan wasali da lanjaye su fari su hada da jajaye halinsu ya yi kama da yan yaye rarrabai yan yara nanaye batun yakan yi kama da jirwaye dan kila sai ya shafi kowaye dan baba kama da ayyuka dubbai makarraban ka kamai da su baibai sun mai da hauku a dama dan gobai ayyuka sun kasa nunawa waɗansu ma na ƙara boyewa kai za ka ɗora su su saukewa idan ka faɗi kuma ba su yadawa idan kai da she sun si ta tsigewa idan murin na kasa ganewa cikin ministoci da yan zamba waɗansu ban su fahimci aikin ba waɗansu ma da ƙasar suke gaba da SA ban mu gane ba da dijin waɗansu ciki ka dirduba su ba ƙasar suka sa a ruhi ba kamar ba ƙasar suka yi mu aiki ba domin ku su ba su nuna kishi ba kai kokarin ka a taimaka baba su kokarin su tattara baba tururuwa a sunan su yan zamba sun bar magauta na ta zagin muwa kuma muna da hujjoji a mulkin mu sun kasa dakila yan adawan mu sun ba su dama su yi ta sukar mu idan ba shi ka zama ayyukan gaske an rasa masu nuna sanni da kokari baba mana mai ta dorewa sanni da kokari baba har ba mai kuturci ba gaskiyar rasa masu nuna na gama bincike ayyukan ka da kai na kirki ne sanni da kokari baba kwallon kura kwalliyar kaza ba ta zafuwa zane har ba mai kuturci ba ko makiyin ka ya yarda kai dan mai amana ne sanni da kokari baba masu fele ke a zagin ka bai wuce masu kwashewa sanni da kokari baba har ba mai kuturci ba ka bincika bun hana kai adawa Buhari ba ne fitircewa sai dai kai adawa da gangan ba da hujja ba sanne da kokari baba ƙarya ta yi hure da dawa ta dorewa sanne da kokari baba Buhari ba ne fitircewa gaskiyar rasa masu nuna hanyar lekan zuwa ibadar ita kanta hujja ce sanne da kokari baba hanyar in ku zuwa fata dukkan su laina Buhari ba ne fitircewa kuma hanyar afafa har oshe da ta alegar ce sanne da kokari baba baba kana ta aiki su yan wannan na ta boyewa sanne da kokari baba Buhari ba mai butulcewa gaskiyar rasa masu nunawa manyan tituna kayi baba daban-daban gasu sanne da kokari baba daga legal zuwa a shagamu ba za su goge ba Buhari ba ne fitircewa shagamu zuwa ibadan ba a rasa masu
wa ya gyara ta. Sannu da kokari Kuma ga ababa zuwa Oshodi ba zan kina kwalli wannan ba. Buhari ba mai fitarci Ga Oshodi zuwa Uwero Oshodi ba za a raina ba. Sannu da kokari baba Kun bai sai ya tabbatar da shi muka kare shaidawa. Sannu da kokari Mu baba Buhari ba mai butulci ba. Ana ayyukan gaske an rasa masu Daga nunawa Maiduguri zuwa Kano ba ta yi kamar fulashin ba. Sannu da kokari Ya sa ido a yi ayyukan gaske ba na wurin ba. Buhari ba mai fitarci Abuja Kaduna har Kano ba sai na yi bayani ba. Sannu da kokari baba Sai dai unziri kun waɗanda ka kasa ganewa. Sannu da kokari Sai baba Buhari ba mai butulci ba. Ana ayyukan gaske an rasa masu Shi nunawa wani aikinsa aiki ake ba aika ba. Sannu da kokari Ba baba zai bayar da aiki ya zan ba mai aminci ba. Buhari ba mai fitarci Idan alguz kake kai da baba ba za ku shirya ba. Sannu da kokari Ba baba zai yi na'am ba dai in aka yi haka ba a karawa. Sannu da kokari Ba baba har ba mai butulci ba. gaske an rasa masu nunawa Inda ku har Fatakwal akwai hanya ku hau dodar. Sannu da kokari Da baba ma hanyar Abuja zuwa Kebbi ga ta nan dodar. Buhari ba mai fitarci Daga lafiya har Makurdi akwai hanyar da ya yi dandarar. Sannu da kokari baba Ba ta kuje duwa ba hujja ta boye. Sannu da kokari Sai baba
maka ko